Alhaji Yarima Aliyu ba dan kai ba a yanzu cali ya fara kirshi babu shakka dan garba kullum jimeta a yanzu cali ya fara kirshi da yanzu sun hallaka na dan da yanzu sun hallaka na zaka ce yawa kamar da gaskiya dan garba da yanzu sun hallaka ni a yau kuma a hankali kiɗan Yarima daidai na alici jarumin ɗanda mijin talati jan gwargo baban nura ne da audu baban sale ne da faci baban ladi ne uban umme ɗan mai garin isawa shi ɗin jikan gida da defa ɗan mai sambuwal jikan mai sambuwal irin gidan kwairan gade ɗan mai yallagawa jikan mai yallagawa ɗan alhaji barno da alhaji jaji kaga sun so su mai da shi yaƙi na ce da Yarima tun da dai sun wazazzagata waɗansu sun kacaccallata tun da baucin an waje jagata to sake shiri baje Abuja karɓe gadon Abuja Yarima karɓe gadon Abuja in lokacin siyaye Yarima ke gadon Abuja yawwa ba faɗa su ne ba na garba dan Suleiman yauwa dan shi yayi kamar yayi mijin Amina baban Sale godo uban mutum na ai kan watija yauwa ya isa ko ma ko ke ba girgarin ta ba kasa sai tambal yauwa in dai Yarima ne dan garba komai kace ya isa yauwa wallahi ina Muhammad Abagudu lawai ga bangan shi ba Muhammad Abagudu yanzu dai ni ban ga kamar Yarima ba Umar dan kalami Umar ashaka ne dan Yarima ne dan Ciroma ne dan Sa'a'i ne dan Sukuna ne shi illallah Umar dan kalami na taka Umar uban Umaru na dawo da Yarima na dawo da Yarima shi ya ba shi riga ya kawo min dan garba Umar dan Galiba a nan ba ko a ture Yarima ba za ya bar shi ba Allah ma tare da shi kuma dare da rana da ne mai uwarsu sai dai ta kai gaban ai shi ne mai kamar uba nan garba da ne mai kamar uba akwai biyayya ko ina za a ji da shi nan akwai kula da kowa kwarai dan garba kowa ya zo gurin Yarima kuma da shi zai shiga da shi a baka riga a baka jamfa a baka wando a baka yan kudi a baka shinkafa ka je ka dan ka je ka ci ka je ka samu saka mala mai taimakon musulman Allah mai taimakon musulman Allah Alhaji Yarima Ali yawa manajan shaka babban manajan shaka tun da ka bar shaka har yau shaka babu da